Sina ga Adam Zambanawa Zawaci da gani ne yar doki ba su sa in ja da baya. Ka share kwallon ka ne na koka ka dauki komai babu komai. Ai wata rana za ku gana da kai da Adam Zambanaka. Da sallama ta za na fara gare ku ba ko na yi zuwa na ZPS jibirin suna na sarkaki na yi shigowa na damu sai na je gurinsa da zuciya ta ke yabawa. Ina nufin Adam Zango na wajuwa da hajijiya duka ba za su sani na kosawa. Ka share kwallon ka ne na koka ka dauki komai babu komai. Ai wata rana za ku gana da kai da Adam Zambanaka. Abinda zuciya ta bukata inda akwai so ba ya buya da shandarar biya so ya bullo kome za a yi sai ya yi yabanya. Gini nake so za na soma wa za ya nuna min hanya na ɗauki biro za na soma kawai bara in ɗau jakata in je gurin ezon banawa. Ka share kwallon ka ne na koka ka dauki komai babu komai. Ai wata rana za ku gana da kai da Adam Zambanaka. Mazan studio sun gaya min ina ta shirme na a kansa manta so bai duba jaura fahimci laifi sai a amsa. So na ganshi mu dauki salfi su gane cewa na yi nisa ga zuciyata ta yi zafi na sha da sauki ginin kadada su gashi na yi koka da kowa. Ka share kwallon ka ne na koka ka dauki komai babu komai. Ai wata rana za ku gana da kai da Adam Zambanaka. Ka share kwallon ka ne na koka ka dauki komai babu komai. Ai wata rana za ku gana da kai da Adam Zambanaka. Idan na zauna na yi tunani sai zuciyata ta yi kuna marar na hanga sai na gane duk nisan da ta gida na kwana. Idan da rai da akwai rabon mu ai lokaci shi za ya nuna na daina kukan zuciya san hasi a rumbu a killacewa maza na daura suke cewa. Ka share kwallon ka ne na koka ka dauki komai babu komai. Ai wata rana za ku gana da kai da Adam Zambanaka. Amma dawa na ba za a ce min har halikan su iri ɗayan ne rabo na kwado bai gudunsa cikin ruwa nan ya ka zaune mai ilimi shi za ya gane kowa da ƙaddarsa a zane gani sakowa a raina makarayin nazari a cikin ranmu duniya gone na bawa. Ka share kwallon ka ne na koka ka dauki komai babu komai. Ai wata rana za ku gana da kai da Adam Zambanaka. A lokaci na yin gudunsa amma agona ba agogo cikin sahara na yi nisa lakar jikina ta bi bargo a inda zuciya ta bukata a nan zan je in ya da zango ban so ku kosa yan uwana na yau kudur a cikin zuciyata sina ga Adam Zambanawa. Ka share kwallon ka ne na koka ka dauki komai babu komai. Ai wata rana za ku gana da kai da Adam Zambanaka. Maza na komawa gida ba sina ga Adam Zambanawa. Zawaci da gani ne yar doki ba su sa in ja da baya.